Baby na wallahi ina mugun ji da ke. Ni ma ina mugun ji da kai. Wallahi tallahi ni ban ki kowane lokaci ba da kasancewa ta gaba. Da yake nan. Ni duk duniya na ma ko wanda nake so ne wanda ya wuce kai ma ka san kab samarin duniya babu wani saurayi wanda ya wuce. Saboda baby ka haɗa ni kai. Babu ta inda baka haɗa. Ka zarce kowa ma. Wannan kalaman naki mugun tsama na suke sai in ji kaman zan zauce in bar duniyar na saboda ruɗa ne kike da kalaman nan. To ai aiki na ne dama in san maka kalaman da zaka ji gaba ɗaya hankalinka ya ma kauce da gaske. Allah dai nuna mana ranar da za mu kasance tare har abada. Amin. Ka kwantar da hankalinka. Kamar gobe ne. Sai kullum na Allah. Allah sarki wallahi na kosa mu kasance tare na har abada ba wai sai na zo gidanku sannan in ganki ba. Ka samu manta ka samu damuwa mai. Allah ya nuna mana wannan rana lalle ku da na kowa farin ciki jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali. Amin. Allah ne sa wa kai nake. Wannan kun wane ne yazo yana ta son bado haka a baya mu kin san shi ne? Na san shi. Saurayi na. Saurayinki? Ni menene a wajenki? Kai ma saurayi na ne. Kuma kina san shi? Ina san shi. Ni kuma fa? Kai ma ina san. Kin jefa ni a cikin tashin hankali. Kin jefa ni cikin rudani da wasu. Yanzu nan fa kika gama kalamai cewa baki da kamani a duniya. Yanzu nan fa kika gama cewa ni kadai ne a cikin zuciyarki. Ta ya kuma zaki ce wancan shi ma sauranki ne san shi kike yi. Ya yake so zuciyata ta kasance? Kin san cewa sai da ke kadai zan iya rayuwa. Malam, ni ne masoyinta na hakika. Ni nake santa da gaskiya dan Allah ka taimaka ka hakura ka kyale ta domin bata dace da kai ba. Ba zai yi in ba kyakkyawar yarinya kamar wannan ba. Da ita na fara gina soyayya ta. Ban taba sanin mecece soyayya ba. Sai da na fara da ita. Jini na riga ya zama jinin jikinta. Nata ya zama jinin jikina. Ta ya zaka ce in bar ma ita? So ke in kare asibiti? Rayuwa ta na gina da ita. Ba zai yiwu ba. Kai hakuri. Ka dakata da soyayyarta. Ka bar min ita in ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwata. Baka san irin san da nake mata bane shi yasa. Baka san irin yadda nake jinta a cikin zuciyata bace shi yasa kake min haka. Dan Allah dan Annabi ka siyan min da soyayyarta ko nawa ne zan iya fansa. Ko nawa ne ka faɗi duk iya adadin kuɗin da kake so zan iya baka domin ka bar min ita. Domin da ni ta dace ba da kai ba ka duba yanayinta ka duba yanayinka ka duba yanayina. Na roƙe ka dan Allah ka kuwa ka bar min ita. Hakika ka cancanci ɗauri a ɓangaren soyayya. Da za ka shiga shafuka na soyayya ba za ka taɓa samu sai da soyayya ba matuƙar ta gaskiya ce. Soyayyarta ba mai ciruwa ba ne a cikin zuciyata. Da za ka bar naira miliyan 100 ko sama da haka ka ce in daina santa ko in daina tunaninta ko in daina ganinta a zuciyata ko in daina tunaninta a kowane lokaci ko in daina tunaninta a mafarkina ba zai taɓa yiwuwa in aje ta ba in ɗauki kuɗin nan don tafi min kuɗin nan muhimmanci ko da ku a ce tsammo kara ne a jikina. Kana tunanin cewa soyayya wasa ne ko kana tunanin soyayya ƙarya ce? Soyayya ta fara tun daga farkon duniya ne har zuwa ƙarshe. Na ga kin shiru, ya kamata ki ce wani abu. Hakan ba zai dace da ke ba. A ce kin sai da soyayya ta ga wanda bai dace ba. A gaskiya in dai akan maganganu ne da kalaman soyayya ya cinye ka a wannan bangaren. Dan gaskiya kalamansa suna kwantar min da zuciya. Kalamansa suna kwantar min da hankali. An har zaka saurari kalamansa ya kamata a ce ka tausaya mu. Kalamansa suna ratsa sassan jikina. Suna shiga duk wani jijiyoyin jikina. Duk a san da ya buɗe baki ya furta su. Ina jin daɗi sosai. Na tabbata wa'innan kalaman nasa daga ran da na daina jin su. Daga ranar sai ganin asibiti ko kuma in ce daga ranar sai dai a kai na kabari. Amma ina so ka sani mace kamata kyakkyawa mai diri kamata doguwa son kowa kin wanda ya rasa babu yanda za a ce tana tafiya da kafa. Ka sani ina son ka sosai ba kuma yaudaran ka zan yi ba, amma ina so ka sani a zahirin gaskiya ba zan iya ba zai yi a ce ina tafiya da kafa ba. Damar ka ɗaya ce shine wannan motar taka
ita kaɗai ce za ta ƙwace ka. Ita kaɗai ce za ta ƙwace ni daga gurin shi. Don haka ka yi haƙuri. Gaskiya ba zan iya soyayya da kai. Na gode da irin damar da kika bani. Na gode. Kai kuma sai ka tafi. Tunda an zaɓe ni domin damar da arzikin da nake da shi. Dama Allah ya matata ce ba matarka ba. Saboda dama can bata dace da kai ba. Kuma yaga matan manya ce. Na gode. Allah ya saka da alheri. Daga yanzu na bar soyayya. In har soyayya za ta kasance irin ta yi. A tunani na farin soyayyar mu har ya zuwa ƙarshe ne. Zan rayu da ki, zan mutu da ki. Kin manta da ita a cikin zuciyarki? Da ita na fara soyayyar ki, da ita na so in ƙare. Amma na ga daban. Na tunanin mafarki nake yi, ashe da gaske ne. Na gode.